Alhayo sarkin mu kai ne abin bauta ko a cikin miliyan inna furta kalmata na san kana jina ka biyan bukata ta shigo gidan ta batulu na zo na gaida ta cikin gidan sidiki ya na shigo na gaida ta batulu sirri ce da ba a gane ta Allah salatanka kai tawa masoyina dan san sar kaunar da nake mai ka biyan bukata na dokar zuciya wanke min ka bari ni da hubina cikin zuciya da son zaha ba za ta dauka ba ina fansa domin ka ban ta bai ba misali ba Jana tijani na saka cikin bayani na shalile kake a gidanta batulu ummina dole ne na sayo gausu baya ciki ya bannana rayuwar shugaba kauna wacce ba misalinta bagin yabon kallabi shehu ya cire kuta batulu sirri ce da ba a gane ta tunda duk na tuno maulaya sai na dinga darawa tarbiyyar da kamfani shehu na yi godewa So Allah da manzo a kullum kake ta nunawa So Adam kai da banne inyar kana yi kamawa Shayar da ni annabi shehu na yi godewa Bai zan faɗa kanki wanda rasulu bai ce ba kin girma kin ɗaukaka a banki ne baba da saban zuri'a ma ai babu da kuku ne a gaba sharifai kuna nan zuri'ar ba za ta yanke ba lulubaitu kuna nan da'iman ba za ku kare ba batulu sirri ce da ba a gane ta kina da tasiri dole ne na wake ki haji wanda ya wake ki yana iso ga fadarki dan so ki dau suna na ki kai wa abanki kimin haka ummu abiha na dinga dacewa san da ni yaji kaina kunci ya sharewa Ciya abin da take so take tawa kewa kaunar da take wa arfa babu ranar yankewa na so kirai da jiki ina ta karawa ki mai da ni bawan ki na dinga bautawa can bauta a gidan ki kana na dinga godewa batulu sirri ce da ba a gane ta first lady ta aljanna batulu ba irin ki duk girman mace ko wace ce tana a fadar ki kuna da kama sosai zaki yake da abanki so ka kike ta jikin sa kai ba sirri ce to sai kamala hakuri zara ta yi fice ciki yanayin da rasulu yake take kasancewa dan yayi kunci fuskar ta zai nunawa da yayi murmushi za ka ganta tana ta darawa dani bambancin ku sai Allah bai yi ku komina sanin ku sai mai son ku haka ne bayanina batulu sirri ce da ba a gane ta hasken
kiya kula ko taina kina yalki da din kalamai ji yake sa jarumai dauki kowa na marani buri yake ya ga ya aureki sai dai ramaya ki zabi wanda ba rabo ne ba kan sa dauki ba san sa da aibu ba Bari zo namijin gaske sa daukin Rasul Allah ya san Rasul shi ke sa kafirai su yi balla wannan hade ne da sauko min billah inna Allah ne mutaraka ne wa ne ya shiryo lamarin sai kullawa batul sirri ce da ba a gane ta ali ya haidar shi ne zabin ta umina daura auren su rasul ne ya kai dana zuwa takin ta mala'iku ta kota ina auren na manya ne rabbi ne ya daura ta inna manya ne rabbi ne ya kula ta shi da kansa ya bada zara a ranan nan kamshi zaka ga na tashi ta ko ina gidan nana re kala kala tashi yake gidan nana mata ku yo guda da shantu ku ayyiri to ku din ta fiya wake ne armashari maza ku zo ku mu yaro da'ira na yin zikiri kirar zara da abban ta jaruman gaske wa zara da abban ta jaruman gaske batul sirri ce da ba a gane ta ranar wafatin rasul ya kira dana so ba ni kunnen ki ya faɗa miki sirri na da ya faɗa mata kuka ta fara yi musana da kara madawa a cika sai ta fara darawa yanar cikin gida ne ya sa ta take ta darawa magana ta farko da ce da ita zai kaura saka ta yi kuka rawa za ta yi hira an ce ta biyu da ya sa ta farin ciki ta gajara ita za ta fara wafati bayan saman zona sauniyar aljanna rabu ya ba ta umina batul sirri ce da ba a gane ta komai da na samu sanadin ku ne dana kuke suturtawa kana ku ba da aljanna barhamani ma da bazar ku na ke ta juyi na ku kara ban sirrin ku na kara na cewa da min in tabbatar ku kare na waigawa sirrin da babu irinta salima zabi ce rabbana ya kawo ta danta bambance matsayin ma'aifinta an biya ya fice samun biya ta makarki ba za a sara ba mai
zara har abada ba za a kara ba batule sirri ce da ba a gane ta mai farjini ce zara ujar mar gaske da anta ko annabi zara ta yi fishi take aka ganta tana zuwa cikin kamarar gaske da rubai kuyo hajjara umma ta dau fansa nin tare kafurai hauzi ya bata sa'insa zai ki bai o da san haka abida rado bazin baina uban kaunar ku kuja dada ku kara jan harjana a fadar ku na kai inda da kira ku na gan ku ciki idanuna ni bai war kallon ku zara amina batule sirri ce da ba a gane ta Ya littansa da jikin masoyinsa irin halin na abanta na ba ta sa'insa zuwa kamala daraja dukkan su ta kunsa hakuri ko ka ba ta mata ba za ta rama ba dau irin halin ta ba ta kale ba Sanda kika soho kika taza kije take Pankai changa asaka nungu koko tang aike Jini da soho karma mudu zara ya ya kike Gano kusai wanda yaili kubahu tunde Lamu rambuli alamina bahalita ba Batule sirri ce da ba a gane Hauzi yake izini na dinga muku ake sa'ima idan hasadai ne ki kan biyun gaske umma na roke ki rauni na ki dinke ki min afwa zara son ku karle na wai gawa kare min afwa son ku na yi kamawa ki dani alhuta bai tinki ni ba ku iyawa ki bai iyawarki ki kyauta zara babu mai tumarki yadda kike so Allah ne lamunce sha'anin ki yar shugaba rabbu ne lamunce batule sirri ce da ba a gane ta